sallah tana hani ga abun ainihin alfasha da abun ki. In ka ga mutum yana sallah, wato ya yi sallah ya yi zalunci, ya yi sallah ya yi sata, ya yi sallah ya yi cuta, ya yi sallah ya yi ta zina, ya yi sallah ya yi ta abubuwan da ba kyau, to wannan fa sallar shi ba ta shiga ke. Duk abin da mutum zai yi in dai sallah ba ta yi kyau ba, to komai kenan ya rushe. Farkon abin da za a fara ainihin hisabin shi ranar tashin alkiyama shi ne as-sala, shi ne sallah. Duk wanda sallar shi ta yi kyau shi kenan sai a karɓi sauran ayyuka. Wanda sallah ba ta yi kyau ba kuma shi kenan sai a ba ma aikin da za a karɓa, tunda sallah ba karɓe ta ba kuma ba zai shiga ba. Saboda haka sai sallar ka ta yi kyau, da sallar ka ta yi kyau to sauran ma bayan sauran kirkinka, gaskiyanka, haƙurinka da sauransu wannan duk sun shiga sai a karɓa. Shi ya sa ma Allah cikin alkurani ya gaya mana cewa ya ce lallai inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Sallah tana hani ga abun ainihin alfasha da abun ki. In ka ga mutum yana sallah, wato ya yi sallah ya yi zalunci, ya yi sallah ya yi sata, ya yi sallah ya yi cuta, ya yi sallah ya yi ta zina, ya yi sallah ya yi ta abubuwan da ba kyau, to wannan fa sallar shi ba ta shiga ke. Saboda Allah ya gaya mana cewa lalle inna salata, lalle sallah tanha anil fahsha'i wal munkar, tana hani daga alfasha da abinki. Saboda haka kowa yana da ma'aunin da zai gane sallar shi nan tana shiga ko ba ta shiga, shine ainihin kyawawan ayyuka. Ya ga koda yana wasu abubuwa wanda ba kyau, sai ga yanzu ga abubuwa ma yana gyaruwa, yana kin munanan ayyuka, to wannan sallah tana hana ke, ta hana shi wa'ancan abubuwa, to sallah tana kyau.